Lokaci kenan, aya zamani kenan. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na daga Zumunta Zamani TV. Kamar kullum dai madugun shirin ne naku Nasiru ‘yan baƙon Muhammad Baze a tare da ku. Za ku ji cewa jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Rashida Adam Mai Sa'a, ta bayyana cewar ita ba ta burin auren yaro ƙarami, saboda haka tana jan kunne ga yaran da suke nuna mata alamun soyayya cewa ita ba matar yaro ba ce, matar manya ce. Wannan dai bayani ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka yi ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan bayani na Rashida Adam. Rashida Adam dai babbar mace ce a cikin matan da aka yi ta gogawa da su a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Wasu sukan yi tunanin cewa jarumar ba ta yi niyyar yin aure ba ne ko kuma yaya. Kwatsam sai gashi bayani ya fito tana maganan cewa ita ba matar yara ba ce, matar manya ce, saboda haka yara su guji yawan tura mata saƙonnin soyayya da wasu abubuwa da dama da take gani a shafukanta na sada zumunta. Saboda haka jaruma Rashida Mai Sa'a ta bayyana cewa duk wanda yake ganin kamar yana ƙoƙarin miƙa ƙoƙonsa zuwa gare ta matuƙar ƙaramin yaro ne shi, to tana ƙoƙarin taka masa birki ne. A hakan ma dai duk da wasu kafafen sada zumunta daga group da sauransu, wasu daga ciki wanda suke bayani akan ta duk ta saka masu maɓalli ta rufe su. To Rashida Adam Mai Sa'a ko meye ra'ayinta akan auren ƙaramin yaro, har da take gargaɗin yara ƙanana su daina saboda ita matar manya ce. Za ka ji cewar a kwanakin baya abubuwa da dama sun yi ta faruwa, musamman har da mutanen da suke a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa, inda za ka ga ya zama ruwan dare ka ji babbar mace ta yi gub da ƙaramin yaro, ko kuma ka ji yarinya ta yi gub da tsoho. Wannan dai lamari ai ya yi ta faruwa a Najeriya, amma sai gashi Rashida Adam ta kada baki ta bayyana cewar tana ƙoƙarin jan hankali ga ƙananan yara, saboda haka ita matar manya ce. A nan muka zo ƙarshen wannan labaran. Nasiru ‘yan baƙon Muhammad Baje, Zumunta Zamani TV.